ka tsawwala kar da rayuwa ta guje ta barka komai ka dubi haƙƙin al'umma a kanka ka rike maraicin kafa don hal ka rike mutuncin kafa don hal harkin kowa kadda ya haye kan kafa mutuncin kowa kar kake ta haidin kowa fahad wai ke wace irin maiya ce da kike bibiya ta har cikin gidan aure na sunna baby wallahi duk abin da ta gaya miki ƙarya take yi ba gaskiya bane au tsoronta kake ji to na faɗa mata komai abin da ke faruwa tsakanina da ni da kai amma fa na gaya mata cewa ba ka so na amma za ta shige min gaba na san wurin samun ka ke baran gaya miki kin ganna ni da ita to mutuwa ce kadai za ta raba bara in gaya miki duk duniya idan kika ga ina tunanin yi wa matata kishiya sai dai in bayan ranta wallahi to in ba ta raye fa kin ga fita daga cikin gidan nan to kin ji abin da mijinki ya ce na cewa in har ba kya raye zai iya yin aure na gode da wannan satar ansar da ka bani ki fita ki ba min gida kin ci ko na bar ku lafiya na rantse da Allah da Annabi kada ki yarda wannan yarinyar ta gaya miki abu ki yarda dan Allah dan Annabi duk abin da kawai ta shiga ta nan ta fita kin san Allah kin san Annabi wallahi ƙarya take min dan Allah zauna mi magana dan Allah ki zauna mi magana kin gaba na share zauna dan Allah dan Annabi dan binta yar ma'aikin Allah mamaki nake yanda 'yan matan yanzu suka lalace da rashin kunya da fitsara. Me ya faru? Jiya wata iskan yarinya ta zo gidan nan wai ta zo neman Kabir ita budurwarsa ce? To ke kuma me kika mata? Me to zan mata? Har akwai wata ƴa da za ta zo gidana gurin mijina? In batta ta fita lafiya? Ai ba zai yi ba. Ina batta ta je can da aniyarta. Lallai. To duk ranar da irin wannan abun ya faru, ki kira ni a waya kawai, ki ga abin da zai faru. Ko? Lallai kina saki. To wallahi ki kiyaye. Ki kiyaye ki kula. What? Wa me ke faruwa da Ifat? Dama magana mana. Me ke damu na wanda ya wuce wannan yar wahalar ya yattawa? Wa me ke damun wannan atin ta ne? Me yasa kwata-kwata kanta baya ka huta? Ba yar hawo bace. Wallahi ina kafin ta bani kuɗin nan sai na shuka mata rashin mutunci da ba taɓa tunani ba. Haba. Ai ni ba yaro bane.
ta yaya za a ci a ɗau dukiya ta a ba wata mace ta ringa juya min dukiya ta raya min abin da ta ga dama? Duba mamaki tana jiran ka dan ƙara hankali tukunna sannan ta baka dukiyar ka. Abin da take nufi kenan ko? Ka dalla kai mun shiru ka bata min rai da Allah. Kuɗin nan an samu ba kai ma zaka ci. Kuma ka zo kai ka sana gaba kana mun dariya? To banda kai idan na dariya sai me? Ina zuwa. Ka san menene? Kaga. Da Allah ka faɗa min abin da yake bakin ka. Bai kamata ka tsaya kana tambaya ta ko na su menene me zaka faɗa min? Ai kai matsala ta da kai saurin fushi. Abin da nake so da kai na san hanyar da zamu bi ka karɓi dukiyarka cikin salin alin babu wani tashin hankali. Ka san me nake so da kai? Kawai ka je ka ɗaga mata hankali ka tada mata hankali ko ta yaya ne ta san yadda ta fito ma da kuɗinka ko ta ina da shigar da su. Gibson kenan ba irin takura da ban mata ba irin matsin da ban mata ba ta hana ni ban san kuma ta wace hanya kake so na bi na karbi kudi na ba. Baka mata abin da ka daga mata hankali bane, amma idan ka je ka birkice maka ka tarara mata hankali to a lokacin za ta je ta nemo kudin duk inda ta je ta ajiye su sai ta baka abinka. FAHAD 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 komai idan za kai duban lokacinka, komai idan za kai duban zamaninka. FAHAD, ka san yanzu me zaka tunkare ta da shi? Ka yi mata ikirarin za ka kashe ta kuma kana neman ranta, to a lokacin za ta gane cewa ba ka cikin hankalinka ko kuma ka dawo cikin hankalinka da kake buƙatar dukiyarka. Daga nan kuma za ta fito maka da shi ko ba ta fito maka da shi ba. Duk mutumin da ka je masa da wannan kalaman to duk yanda zai nemo maka dukiyarka sai ya fito maka da ita. Dan sha sigarin mana ko za ka dan samu tension ɗin kai sauka. Komai idan za kai duban lokacinka, komai idan za kai duban zamaninka, kar ka tsawwala kar da rayuwa ta guje ta barka, komai ka dubi haƙƙin al'umma a kanka, kai rike maraicin kafa. Ha'a, wai ke me ke faruwa da ke tunda na shigo gidan na hanna ida da sallah sai murna kike ta yi? Ɗan da yake tambaya na nake so in je in gama karatu. Ke kuma me kika ce mai? Tun fansa buri na bai wuce in je Turai ba. A gaskiya Bahijja, ina mai baki shawara da ki rage buri ki yayi yawa. Kin san tunda na yi tafiya fa sai shekaran jiya na dawo. Ko da kina nan ma ba zuwa kike ba. Wannan ki fito ki faɗi kanki tsaye in laifi te miki ko kuma ne miki sai ki gaya mana ai. Au, haɗin kai ma za ku yi?
Ba wani magana haɗin kai. Gaskiya ne ai da kina zuwa da ba za a faɗi haka ba ko? To insha Allah zan ci gaba da zuwa. Allah ya sa. Yawwa, kin ji yar gari. Yanzu dai kin ga, in kina so ki wanke kanki, duk lokacin kawai da ke ga ni kwana biyu kawai ki leko. To insha Allah ne ko zan cika alƙawari. Allah ya sa. Amin. Fahad, samu guri ka zauna mana. Ba zama ne ka ni ba. Na zo ne akan magana kuɗin da ne miki magana zan zo na karba. Gaskiya ba za ka samu yau ba, sai dai ka dawo nan da kwana biyu. Ba zan taɓa iya jiran ki har zuwa wani lokaci ba. Gobe zan dawo. Idan na dawo ban samu ba, wallahi sai na cire alaƙar take tsakanina da ki. Fahad, ka san irin maganganun da ka zo kana yi ku a cikin gidan nan? Kaga da Allah malam babu ruwanka dan cin arziki kawai. Dukiya ta ce a hannunta. Rashin kunyan taka ta kai haka? To tunda haka ka zaɓa, ba zan baka ba. To shikenan, kar ki bayar. Gobe zan dawo. Idan baki bani ba duk abin da na miki wallahi ke kika siya. Ka gani ma zan wuce kace mata na tafi amma ban ji daɗin zuwa wannan lokacin ba. Ba da ma zan ga mata. Ki haƙuri da A ban kuma ka